Wai boko haram. Allah gafara ku tashi. Haka ake aiki. Ba duk kun je kun bar gadan jet faransu road ga iboro. Ta abu ta haɗe har zuwa yan kura. Kai dan sababi kake? To ɗana kake idan ba mu saka annan mun fara bal da kai a titin nan ba Allah ya tsina. Ka san me zo da mu anan? Sai dai dan sababi kuma ɗanka. Kai gurgu kana mana salari ne? Dalla stupid dalla nonsense. Forget this matter kawai ni ku tayi ku wuce ku je ku yi wannan aiki. Ana gaya muku kuna gaya mana. Okay kana nufin baccin zaka ci gaba ba zaka tahi ba? To in ba ka tahi kai ba Allah. Karamin dan wahala ashe karamin ma'aikaci. Da ku je ku bude hanya kowa ya wuce. A shigo min da SBC. Sai ina magani. Koma kawai ci gaba da dole. Ayo. Idugu jagwa bayan nan. Na ba shi ajiye min waro kai. Saboda haka na tashi ku ba wani go slow ya san. Ya kake neman ka jawo jag nan ne? Ai gwaran jawo ta yi. Ai sai ka ja a mana kallon barayi. Barayi kuma? To yanzu me marabar damba da fada? Ai yanzu ma'aikaci da barawo ba da wallahi ba da ban muna tsoron ubangiji ba da yanzu mun fara sata. To haka ne. In ban tara hanya ba Allah ya tsina. Nawa ne salarin namu? Amma ka gano wani abu yau fa ya kamata mu dan buga wani abu fa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah dan neman taimako nake da abin da ya samu. Human right kake nema ta bi ma kadin ka. Mu nan ba human right bane ma'aikatan gwamnati ne polisa ne. Dole sai a human right zan zo nemi taimako ko saboda kuna ma'aikata. Ba za a zo ku dan yi blessing ba. To kana ji ko abin da yake faruwa idan rahin kunya zaka mana. To ka ganin nan na zauna a Memujiya. Na zauna a Marabayin ya. Allah wai. Mu za ga ka zauna a Memujiya ka zauna a Kwalaba ko mai bakin ma ko iya faɗa bai ba. Ka zo Legas ƙasan gada bakin teku ka ga yadda ake bura'u. Ya haƙuri ba Allah na ga kafi mu masifa amma banda abin kai ba ai salari ba. Ba ai salari ba. Aka gaya muku ni bawon gwamnati ne. Ni ma bawon kaina ne ba abin da ya dame ni da ba ai salari. Ai kana ji ko gurgu ka tashi ka je kar ka kashe zuciyarka ka nemi kuɗi mu kanmu zuciyoyinmu sun fara mutuwa masu aikin gwamnatin ma saboda haka ba abin da za mu iya taimaka maka da shi mu nan kaji. Kana ji ko? Kai yanzu ko bindigan nan bata sa ka tsorata ba. Ni kake ta bindiga a gaban jan wuya ba ta kama shi. Na ga aljihun ma 50 sai a cikin. Ni za ka zarar wazo? Ko ba ta sai yar mu ba za ta sai rijila. A gani saboda mu da kake ganin mu nan in dai bindiga ce a gaban jan wuya ba ta tashi. Karamin arne an cinye in ka kai shege ka zo ibeli in ka kama ni wataƙila 500 ta belin ɗina kaga ka ci 450 karamin arne. Ka ci abinci jiya ka ci abinci yau shine last final ɗinka. Kana da wanda za ka ba mu kira su fanshe ka? Ina da wani yaro na. Yana da kuɗi yaron naka? Sosai. Ka riƙe lambar shi? Na riƙe. Riƙe kasa. Yawa, gashi. Ni da na tashi na ɗebo mata sai da na je harboci yin shi muna ta harkoki. Waya ka? Hello, salamu alaikum. Mu ne muka kama babanka. Afin ɗin shi ne. Ai kun yi daidai da kuka kama shi. Kun sai yanzu me nake so da ku dan Allah ku kashe shi. Yawwa, saboda wannan mutumin ba abin da yake wa tsohuwar mu daga safiya ya ga hanye mata kunu sai dare ya miƙo mai tu. Wallahi ba abin da yake dan haka ku kashe shi da Allah. Ni kun ishe ni ma. Aikin banza aikin wofi ba da wani amfani a gidanmu.
ga san me ɗanka yake? Me yace? Tsohon alaƙwanƙwan kawai a kashe ka. Ka kashe ni? Kai ka haife shi da cikinka? Ina haife shi, yaro na ne. Allah sarki. Malam Jaudu. Ka biya da baka haifa shi ba, sunan babana ne da ya rasu. Na sa na mayar da shi. Ni ba abin da ya dame ni da wani gyatsi mu, kawai ka haifi kajaga, ka haifi masifa. Sunan babanka bai biyo baban naka sai ya zamo dan iska. Baka haifi halin yaro. Allah ya cika ubana. Kamar da Allah na. Abu ɗaya zan ma, magiyar da kai ce ta burge ni. Nagode. Zan baka gudunmawa. Wannan bindiga zan baka, ka iya harbi. Yaro na. Masa kwanyar ka dallata su. Ka ja haka. Wannan kunama. An ka sa ka harba. To wallahi duk wanda kai wa one bullet sai ya mutu. Yana zuwa kai mai one bullet ka kashe shi da hannun. Can dubi ka an sa kai godiya. Ita mana ana baka kan. Nagode. Harbi na za ka yi. Kai ka rufe mai ido ka fitar da shi bakin titi ka wullar da shi. Dan asara wai dan shi ma so yake a kashe shi. To ta yaya hakan za ta yi lura uba maka malam kai? Baba, ni ba babanka bane ba. Wala uba mu ba wata soyayya da Allah. Kawai wanda ka buguwar ka ma kowa ya nema ka ci Allahn ka faɗarsa. Mai amfanin kana rayuwa kawai dai ka zauna da tension babu irin alamar wai yar buguwa kai uba zama furi ganganci. Wace? Allah rabu da ita kaware kawai. God have mercy upon us. Baby, Rizilat. abu ƙaunata. Yar mo ne. Kaddara fa. Ita ce taban nan da nake sha. Iwa fa sabga da Allah. Da zo na same ka kuma kai kana matsayin abin ƙaunata kuma na yi laifi suka kama gaggaya min wa'annan maganganu. Uku nawa ne a gidanku? Mu uku ne. Uku. To kina so ku da ku biyu? Kamar iya. Ni fa jan wuya ne wahala gare ni, mata ba sa biye mu. Na rantse da Allah mai wahala nake, sara nake ana sara na. Yasa ba ruwa na da mace. Inna lillahi wa inna. Dama haka kake? Na ma fa haka. Inna lillahi. To okay shikenan bari in wuce in tafi. Ya ji mana. In wannan rizila ce ko banza in kika kalle ta ko kika jika a ruwa za ki dinga tunani. Ni me zan yi da ita? Nonsense. Ta ƙara afki ma. Idan mace ba kwanda dular ba ma. Kika biya mun ba. Mu Allahn ka faɗa za a sauke miki babaye kai. Da sadaka maganin masifa kuma sannan maganin bala'i. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka ne. Barka dai. Za ka ɗau 30 ka ba me za ta siya mana? Ka bada da yawa sai mu ɗan samu da sadaka ba ta ka. Barka dai. Yaushe akwai 900 gurin ka? 900 kuma a 1000. Kai ba 900. Ba 900. To ba ni kudin ci gaba da tafiya. Kuɗi su shigo nan ka ce a baka ka ci gaba da tafiya. Ne baka ba. Ai saraka ce. Rike mutala. Mutala. A ni na da 100 ne baka. A baka sigara a canjin ka. Baka yin sigari. Duk fitan nan taka baka tsotsawa. A ni isan wani. To an cinye kuɗi. A ce An cinye mana. shikenan ba da zan yi Allah ya sa. Da ishe ma. Ku ba mu fadan mu dan samu. Mi gaba mu yi sabgogin mu. This man, 70 years old man. Boy, na ya mumu na too much. You be mumu. Kamar sigari nake gani. Ba kama bace sigari ce me faru? To ni zan ɗauki kuɗi na in ba mai shan sigari? Ok ba ka iya ɗaukar sadaka ka ba mai yin sigari ba. Subhanallah. Ni ba zan ɗauki kuɗi na in ba mai shan sigari ba. Wannan ba zai yiwu ba. Ok da ka yi niyyar ban sadakar sigarin da ka gani ce ka fasa? Eh ni na yi niyya amma na fasa.
ok ba za ka iya ba Ba ni ba zan bayar. kuma da ka yi niyya Na yi niyya amma na fasa. ai ƙarya ne ba uban da yake fasa ban sadaka in ya zo zuba wallahi ba sigari ba ko ta ba ka ganin ka zaro ya ka bada wallahi yalla bai da wasa nake ma ungo a ni ai ba wai fasa ne ba. ka ce kai shege ne Amma da Allah a rinka sha sau 2 ko sau 3 a rana haka ya wadata. Allah ko Eh. to ware ko in ci uwar kafarka dan wahala na rabe uku ma zan raba shi wallahi ko mutuwa mutum zai ba zai sha ba na safa daban na bi na zuba ko yawwa A kyan jan wuya ai ya ci abinci aboka go nan duk gabi ba zai zo ya ce zai samu a rani ba a fice kenan. kuma fa haka ne buras to ya ke ci A ba ta mana har ka fo za kai. kutumar kai afo ma kenan kaga duk mai takka sai ka kyale To wa damuwa. kai a girma ne a kwazare ai yawa Ai kar ka ji komai wannan shine darajanka. godiya rage ba ba Nagode ba in je da an karba. a kankana na gama ina hayin tudu anan Don yaya ne? Don yaya ne? Don yaya ni ne fago saboda ta samu ne da yau da abin shiru. Don yaya ya ne? Photo, no be juju be that. ya ne ai kalmar yadda ba ce ko za ka kwata gari ne kuma wallahi ba za ka ci batun da ka zawo kawai mutum yana yi zaman shi normal ba wata hayaniya ku zo ku wani ishe shi kai Abajen wuya sorry to ya waku. ka takura ma za ka ci kashe ka zan yi a nan gurin wallahi wani ran sai da Allah ta ramsan zauna a kan gawar ina kan gawar karanci garin nan a haka da kake gani kawai ana cikin wannan hali za ka zo da wani kuci a kan hannunka ka ce wani za ka wani samun hannu a wani Jan wuya raga wani gabi ya zo yana tsaya ma a kaka ci uwarsa mana. yana magana sai ya ci ne kuma sai dai ya mutu bai ci baya Laifinka ne jan wuya ka shaƙe sai ya mutu ka tsaya kana wani jiran jira. To shikenan to an chop ko za ka bani. kai na rasa Allah ga face ka idan na ma garin nan har danye ina da shi ba ka shi ba su gaba ruwa na rasa da Allah yadda zai shaƙe ka kuma in bi ka da ƙasa ne tsakuwa daga faka-faka za ka mutu ai da imani da kake gani na kawai ka san da yadda na samo garin Ya fo din nan nazo karba. ban gama ba ne kuma fodin ya burge ni Kamar ya ta kamar in je in dawo ba za ka dau fo naka ba. To ba wai ake ganin wannan area da zamu shiga yanzu. A ga ku da mu da Allah. Wallahi yunwa nake ji ina ga ma babba. To kai yunwa ma kake ji ni nan jiran tsumayin mamai ogoro ke jira ta zo. Ka da ne cin abincin nan ina ga ma wani kike so ne san ta cin abincin. kai kananin ajawuna dalla tambaya nake Allah ya sa mu data nake so da Allah ina zan je in dan samu wadda baka baka za ta dinga min sabgoyi Kaje ka sai 15 ma ko 1500 ko. wani 1500 kai yanzu wannan ya ma kamar wanda zai sai data 1500 ne dai kai ka gana ma kala da wanda zan saka hab ne To kaga dai hafce ta dace da kai. Da mun ga kan kai a hafin ka. Allah kai ma bagganin ka kato kakka wani gaya mun magana kai kaga wanda ne ma da zan sa wani kai ni ne zan saka ma wani hab zaka wani kalle ni ka ce wani sa hab za ku ga yanko ka gaga Na muka sai. ya mun ko in fasa ma kai in raba ka da duniya yanzu nan na sai da Allah dole akwai abin da nake so in dauko zan yi amfani da zaki ina shan babarin tunanin manta wallahi ina tana ga mu ba ga mai kaga babban mu Lafiya bawan Allah na ka zo ka samu ƴan nan maridan majiya ƙarfi wanda kamata ya su nemi kurar ruwa su ɗaga ko baro kana sa musu tsoro haka? Me ke faruwa ne? yawwa yar fara data nake so zan sa yanzu nan zan ɗauko wani abu su kuma saboda gabaye ne a jawuna suna wani magana su ba su san wani inda zan samu data ba Ok, Allah sarki. Bawan Allah akan data ai bai kamata ka yi wa'annan haka ba. Ai wannan kamar kana zalunta su ne. Baka da labarin Ruby Soft Data? Ai shine data mai nagarta mai inganci. Ruby Soft Data to a ina ya ake ɗaukowa ne Baka da waya ne?
ina da waya. So yanzu shiga Play Store ka sauke a wayarka. Ka sa Ruby Soft Data. Wannan ba abin wahala bane haka gashi nan ta zagaye duniya ko ina ba wanda bai sani ba kamar baka da labari ko cikin abokanka ne. Shine mai alama wani tambari dan Evergreen. Haka ne haka. Yanzu abin nan da ka zo ka sa su ai sai ka musu illa. A gaskiya ina godiya. Kina shan sigari ne? Kai da Allah kuma daga wannan sai ka wani. Da na baki wallahi na gode. Dan kutumar uba a jawun. A ina ma abotanmu masu amfani da data network. A yau ma mun kawo muku data mai sauki mai farashi mai inganci datan da aka siya akan tsari mafi sauki. Mai suna Ruby Soft Data. Data ce mai inganci mai nagarta. Za ka siya bill nefa za ka yi subscribing na ma'abota guragu ba sai kun tafi kun yi nisa kun je a tura muku data ba kuna zaune ma za ku shiga Play Store ku ɗauku ku yi kallon ku. In ka shiga Play Store ka rubuta Ruby Soft Data. In ka rubuta Ruby Soft Data gashi nan ka ɗauko yana styling ya gama. Ruby Soft ta ku ce ta mu ce